Ba a sunanki? Khadija. Ke Khadija sunanki? Da kai kuma mai unguwa na gidan Lilo. Kai kuma ya sunanka? Babban kwaro Usman wa? Usman Abubakar. Ke suka ci nawa suke ba ku? Ka tambaye tsakanin da Allah wani ne a da ita. Ke kar ka sa riga nan mai unguwa. Ke idan suka ci nawa suke ba ku? Wallahi ba mu. 300. Ke nawa suke ba? Ibe mu da na ce ba zan yi ba. Da na yi na ce ba zan yi ba. Mama na ta hana ni, baba na zai iya kashe. Shi ya ce wanda ya zo nan wajen wai. Mu da ma za mu je. Dan da kiro ma nan sai ga kuna ta jana. Ke nawa kai za a baki? Cewa ya mu zo ne bai ba 500 na ce ba zan yi ba. Ai idan wani bai kallon mu Allah na kallon ba zan yi ba. To waye shigo da kenan dakin? Me unguwa ba shi nan. Me unguwa? Ni fiyo ta nan. Wallahi kai. Shi mai unguwa shi ne kawo dakin? Da karfi ya kawo ku? Da karfi. Wallahi waye yi mu shigo. Muna zuwa nan gurin na zo na ita kana anan. Sai ya bai alhaji. Waye alhaji? Cewa na yi ba zan yi ba. Mama baba na zai iya kashe. Wallahi na ce baba na zai iya kashe. Allah ya ranta ka ga ma kuma ina ni ba na zan je in raunaro. Yace amma Allah ya haramta ke waye cire muku kaya. Ke fa mun same ki daga ke suke ne akan gado. A ba ni bane wannan ne wannan ne. A ni ba bane. Ke ce ita da ce ce. Ni ba ba ni wannan godo gogi ga gani. Amma shi ai kai na ka duka. Yace ni na ba mu shi da kenan. Ka san lokacin da muke nan? Ba ki amma ba na ta ba a nan idan ka harbi da kana cin gindi ko to baka ci ba to amma dai zaka ci wallahi tallahi ba zan ci ba wallahi kake cewa ba wallahi tallahi bai ku cin yi wani ci wannan ne yace ayi mu ce na ce a mama na ta waye babanki babana Allah Ibrahim sana'a me yake a Maraba baya sana'a komai shi ma'aikacin me magani yake badawa. Wani magani? Maganin shawara. Alhaji Ibrahim. Ke kuma waye babanki? Ni? Siraju. Wani Siraju? Siraju. Me sana'an shi? Shi na aikin mota. A tsohon Maraba ki kwa ina? A tsohon Maraba. Wani layi? Ka sama wata? Ke waye babanki? Ni wajen gidan su Malam Biliya. Waye babanki aka ce? Waye babanki anan? Sunan shi Ahmed. Aikin me yake yi? Shi ma biya aikin kuma ya je daji. Shi yasa ku kuma zai ku zo ku je da gindi ku kai musu kuɗi ko? Wallahi Allah ma wallahi ba mu tabbai wallahi kullum mai unguwa ke wanda yake wannan kullum yake kira